Tabbas akwai darasi a cikin rayuwar mutane, to amma sai dai mutane kaɗan ne suke fahimtar darasin da yake cikin rayuwa. Misali, ka yi duba a rayuwar mutum da ya ɗauki hanyar shaye-shaye da jagaliyanci a shekara 25 zuwa 30 da suka wuce. To ka kalli rayuwar shi a yau, na tabbata za ka ga rayuwar shi ta zama abin tausayi ne, domin bai abin da ya kamata ba, kuma bai ɗauki hanyar da ya kamata a ce ya ɗauka ba. To amma abin takaicin da ya sa ne wannan maganar anan shine yadda matasanmu suka gaza gane wannan darasin da yake a cikin rayuwa. Da yawa matasanmu a yau sun ɗauki wannan hanyar shaye-shaye kuma suna ganin ita ce wayewa. Ba sa la'akari da illa da shaye-shaye yawa da yawan mutane a baya. Sannan inda za ka kalli rayuwar wani, tabbas ba za ka so gobanka ta kasance a haka ba. Sannan abu ne mai sauƙi idan dai kana son kallon gobanka tun daga yau. Ka kalla wani mutane ka ɗauki rayuwarsu kake koyi da ita, ya ƙarshen su ya kasance. Duk yadda ƙarshen su ya kasance, tabbas kai ma naka haka zai kasance. Idan ka ɗauki rayuwar mutanen kirki, mutane na gari, ka yi koyi da rayuwarsu, to dama rayuwarsu za ta kasance ne ƙarshe mai kyau ne. Idan kuma ka ɗauki gurɓatacciyar rayuwa ne, shaye-shaye, jagaliyanci, rashin kunya, yadda ƙarshen su ya kasance su ma, kai ma naka haka zai kasance. Dama amfanin tarihi kenan da nazartar rayuwar mutane, domin ka duba hanyar da mutanen da suke nasara suka bi, da kuma hanyar da wanda bai samu nasara suka bi ba suka samu rashin nasara. To daga nan ne kai ma za ka gina foundation na rayuwarka.